To a sauka lafiya malam Umar. Wallahi akwai masu basira a duniya, akwai masu basira a Najeriya. Lokacin ka tsaya kana neman kwadago, ko ka tsaya in kai karatu kana neman gwamnati ta baka aiki, me zai hana irin basirar da Allah ya baka ka kakarota ka sata aikace? Yanzu wannan daga walda zuwa dan kwale-kwale, irin an fara da motar gungunin nan, an zo ana dan ajajjona karfe. Yanzu kallon abin da yanzu wannan, inda za a samu a bashi tallafi, inda za a samu a bashi tallafi nana ta sa uku, a bashi encouragement da karfin gwiwa. Allah kada ya san inda zai tsaya. Da Allah mu tashi mu kwakulo basiran mu, mu daina jira, mu kwakulo sannan mu nemi taimako. Assalamu alaikum. Nas Dambuzu.